bashi kin gama gobe kaya za a kai. Ai kusa ta ga sosai kar ka fasa je kai, yadda bani da tausayi za ta kwashi bakar wuya. To fa aiki ya ji kanshi yasa na yi nazari, na san baki da hakuri, na rarrasa cikin gari na zaɓo hirgegiya. Har guda nawa za ka yi? Yanda annabi ya faɗa, gashi ku kuma ba ku fatan a yi muku kishi. Mai gida ka tuna fa auren amana mu kai, kiran sunan kishiya yana sami da laulayi. Yanzu ma jina nake cikin mugun yanayi, ni da ai mini kishiya gara ai mini gogiya. In yi kwana 40 ina ya san rijiya. Dankali ke ce agogo sarkin aiki ashe, kuma sai kin ganta yar beauty daidai da ni. Gashi ta ilimin Muhammadiyya da na zamani, kuma ta ce in akai bikin za ta kula da ni. Yanzu ma zazzabi take ne